الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى أبسادك ميقومي الله جنسا كبا مدامر چي قبل كراتمو أولا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا دمقران انقوغا وانكاتري muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi idan ku manta ba yau muna 19 da watan Rabiul Awwal shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda shi daidai da 27 da watan 11 shekara ta 2018 miladiya muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratul anbiya mun yi bayani a satin da ya wuce da muka fara kan sura dangane da wasu har suke ce mata suratul zikr muna cikin aya satin da ya wuce mun tsaya akan aya ta 10:15 zamu tashi dai zamu koma baya kadan zamu tashi kan aya ta 11 saboda wasu dalilai dan mu gama karatun zamu tashi kan aya ta 11 insha Allah a cikin suratul anbiya mi Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahasu ba'sana idha hum minha ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين الله سبحانه وتعالى يتقوى دبام العباري bayan mun ji bayanin dukkan annabawan da Allah ya aiko daga cikin mutane ne mazaje ne daga cikin mutane kuma mun ji bayanin cewa suna zuwa kasuwa kuma suna cin abinci kuma wanda duk suka kibin ubangiji a al'umma annabawan da Allah ya aiko Allah ya halakar da su sai Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin nawa muka karya muka halakas min qaryatin daga alqaryoyi garuruka daga ƙaryoyi kanat zalimatan wanda take ta zalunci kanta Allah ya aiko mata annabin taqibin shi wa ansha'na ba'daha qauman akharin bayan su sun huce mun kau da su sai mu rayar da wasu mutane daban ku duba mutanen da Allah ya halakas mutanen annabi Salih mutanen annabi Lut mutanen annabi Nuh mutanen annabi ga su dukkan wanda Allah ya aiko suka nema sai an ka musu abu na hujja na aya aka kawo musu kuma suka kibin Allah Allah ya halaka da su to anan akwai bayani ya ƴan uwa musulmi dukkan al'ummai irin bala'in da sharrin da musibar da suka yi Allah ya gama da su ya shahe su ya halicci wasu a bayan su a yanzu a cikin al'ummu ana wannan abu a yanzu a cikin al'ummu ana yin wannan zunubin da suka yi in ba dan Allah yayi alƙawari ba zai shahe mu ba ai da tuni an gama da tuni magana mu ta kare dukkan fitinar da ta wuce da suka yi da aka shahe su aka halakar da su wasu aka ragalgaje su da azaba to a yanzu a cikin al'ummu mu ana misali dan kankannan mutanen annabi Lut da suka zamanto suna luwati saboda wannan alfasha wanda ba ta da kyau mugun alkaba'i mugun abu Allah ya shahe kasar gaba daya aka tutsa aka daga su gaba daya aka rikice su sun ma'amtarna alaihim hijaratan min sijjid
Allah ya ciko muka musu ruwan duwal wasu na wuta aka daddabe wurin magana su ta kare da babban su da yaron su da mace da tsoho da yaro gaba daya dan kan wannan fitina ta ci gaba a doron duniya a yanzu ana yin ta ko ba a yi kiri-kiri har rajista ake ba su kiri-kiri wasu yan luwaɗi ne mugun abu la haula wala quwwata illa billah daga ciki akwai wanda aikin su kacare su baka ce zakka su saya da tiya manya in an kida kato kai noman banza ai ta kwasa in an zo saida sai a sa tiyalle a baka ce a ko a sa kilo a sa mai wani abu daga kasa ya dinga ja Allah ya halakar da su daga ciki akwai wanda dan tsananin karfi hutowa suka yi suka ce ma annabin nasu ya zo da Allah sun shirya Allah ya aiko musu iska ta dinga cincila su tana kafas daga cikinsu akwai wanda kawai mala'ika aka aiko da asuba ya musu kyaliya daya aka ce musu kare shikenan duk sun mutu gaba daya sun mutu wallahi ku muke tsere ma Allah wa ma ya alamu junudu rabbika illa ba wanda ya san adadin rundunar ubangiji ka sai shi dukkan wannan da Allah ya halakar da su kuma sun saba ma ubangiji subhanahu wataala wa ansha'ana Allah ya ce sai muka rayar da wasu a bayansu wa ansha'ana ba'daha bayan alqarya wannan qauman akharin wasu jama'a daban sai Allah ya ce mi falamma ahassu ba'sana duk lokacin da suka ga azaban mu ta zo musu kamu mu na azaba ya zo musu turmuzizi idahum minha yarkudur sai ga su suna tserewa suna gudu ji suke gudu wannan za su tsere ma Allah ina musu isa ba kaji sai Allah ya musu gatsa ya ce la tarkudu kan ma ku gudu ku ba ku daina gudu mana warjibu ila ma utriftum fi ku koma wannan gurin inda aka yi ni'ima da ku aka arzuta ku aka ba ku dabbobi da kudi aka ba ku kaza da kaza ku koma gidajenku mana wa masakinukum da gidajenku la'allakum tus'alun wa taqila atam biyuku sai Allah ya ce wa qalu ya wailana duk lokacin da azaba ta zo sai su dinga cewa qalu ya wailana ya kai can mu inna kunna zalimin lalle mun zamanto daga cikin azzalimai ya wailana inna kulla zalimin haka suke ta fadi azaba ta taso suna ya wailana bancin da sun ci karan su ba babbaka sun yi abin da suka ga dama sai da suka ga ranar kindin lallanci magana ta kare fir'auna kai shi da yace shi Allah ne ko lokacin da yazo mutuwa da yaga lalle mutuwa zai yi ya yace amantu annahu لا إله إلا الذي آمنت به حتى إذا أدرك الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين وأنا من المسلمين كاجو فرعون ليك فدي وأنا من المسلمين ني انا cikin musulmi حتى إذا أدركه الغرق لوقتن da yaga durmiya ta zo turmusizi ba koma ba yace a ai nayi imani babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah nan da banu Isra'ila suka yi imani da su da shi ni ina cikin musulmi haka Fir'aun ya ce aka ce ina alana wa qad arsalta wa kunta min al-mufsidin alana sai yanzu alana sai yanzu wa qad arsalta kai banna ka a cika ranka babu baka kai abinda ka ga dama ka zamanto daga cikin masu banna sai yanzu wannan imani baya ma amfani bal yawma najika bi badanika litakuna liman khalfaka aya kaji wa inna katiran minan nasi ayatina la ghafilun Allah ya bashi bayani cewa al yawma najika bi badanika yau za a tsere da gangan jikinka litakuna liman khalfaka aya dan ka zamanto aya alama ce ga wanda suke tunga bayan ka wanda za su zo bayan ka ana akwai ta ruwaya cewa su mutanen shi suke fir'auna bai mutuwa kuma shi suke yi ruwa bai iya kashe fir'auna saboda ya iya ruwa ya iya nutsu to dalilin irin ayoyi duka hujjojin da suka tabbata aka jero gangan jikin shi kowa ya zo ya gan shi fir'auna ne a mace ga yana ruwan ne ya kashe shi a wane ne wa ma ya'lamu junudu rabbika illa hu to haka al'amarin Allah yake tahiya Allah ya ce walamma ahassu ba'sana mun ganan gurin ko aka ce qalu ya wailana suke cewa ya kai can mu inna kunna zalimin mu mun zamanto daga cikin azzalimai amma kamun mu wuce zancen fir'auna akwai wata magana a nan gurin wanda ya kamata mutane su gane ta
muna ji ana cewa aka ce wai Fir'auna lokacin da zai ce la ilaha illallah wai Jibril ya kwaso laka ya chapka mai a baki ya ce laka wannan zan ce me kitabun ra'asi ne laka Hausa ce ko ba Hausa bace Hausa ce laka zan ce ne kawai da mutane shi dai ga abin da Allah ya ce ya ce ya ce Allah ya ce Fir'auna ya ce yayi imani babu mutuncin amma ibada da gaskiya sai Allah nan da Banu Isra'ila suka yi imani kuma yace wa ana minal muslimin ni ina cikin musulmi kuji magana da ya faɗi amma bai ce balaka wannan zance ne na malamin zauna a turmi an ga ne ke ku qalu ya wailana inna kunna zalimin kuma zalala kuma fama zalat tilka da awahum ai wannan magana ta su ta gushe ba a bakin su suna ta fadi menene suke fadi suna cewa ya wailana inna kunna zalimin kai can mu dai mun zama to daga cikin azzalimai suna ta fadi hatta ja'alnahum hasidan har lokacin da muka maida su kamar hasidan in an ce hasidan kamar kayan gona wanda a shifka wanda aka kalace khamidin azbi a kasa in an yi kala tun da sauransu ba zubda su ba ake sai an halakar da su kenan har sai an halakar da su suna wannan ya wailana inna kunna zalimin lokacin da suka tuba lokaci ne wanda tuba baya musu amfani mu ma an loka an dora mana lokaci wanda in muka tuba a wannan lokaci tuba baya mana amfani wani lokaci ne in ɗaya daga cikin alamatus sa'atul kubra ya bayyana domin bayanin malamai sun ce hudawar rana daga yamma shine na farko duk randa ka tashi ka juya kaga rana ta huto daga yamma a daga rannan duk tuban da kai ba amsa saboda haka ka tuba kamin rana ta huto daga yamma sharuɗan din tuba guda nawa ne malam a cikin mi a hadari ko a kawaye malam ne ahadari Abdurrahman Allah ya saka mai da alkhairi ya kawo uku kuma akwai uku wasu sharuɗin tuba guda shida ne yace wa sharuɗin tawbati annadamu ala ma fata nadama akan abin da ya wuce kai ta nadama da mun baka yi ba wani yace Allah ya huda ila dambin da niyya ba zaka koma ba gurin zunubin wannan wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha ya bar saban Allah a cikin lokacin in kana mutalabbisan bi'a in ya zaman to mai cudanya ne da saban Allah ya daina kawai wa an yatuba qabla tulu'i shamsi min maghribiha yahu yatuba kamu hudawar rana daga mafadarta wa an yatuba bil ikhlas yatuba kawai dan Allah ne yatuba ba wani sa shi ba so iya ko wani kwadai zuwa wani ya bashi wani abu ya fara sallah daga ya samu abun ya daina ya tuba da kahurci ya fara sallah saboda kwadai ya samu zakkan musulmi misali ko kuma iya ga wani abu za a bashi sai ya tuba ya daina to wannan ma tuban shi bata yi ba na karshe na shidda shine raddul mazalim sai ya maida ma wanda ya zalunta zalumcin shi duk tuban da kai abinda ka dauka na hannun wani sai ka maida mai kayan shi sai ka maida mai kayan shi anan magana take malumai sun yi magana jiwa akan wannan babe magana jiwa akan wannan babe raddul mazalim kuma mun yi bayanin cewa daga hanya uku ne kadai wata sil'a take koma hannun wani in ba hanya uku bane duk yanda za a yi sai ka rama mai kayan shi yanzu wannan salulai a ce ta al-ramaj in na dauke ta ba daga hanya uku ba to sai na rama mai kayan shi ranar kiyama hanya ta farko imma in saya da kudi na hanya ta biyu imma ya bani kyauta ko saraka hanya ta uku imma ina gadan shi ya mutu in ci gado in ba haka babu wata hanya ta hudu duk yanda wani abun wani ya koma hannun wani ba ta hanya wannan guda uku ba sai ya rama mai kayan shi ranar kiyama saboda haka ka dauke ta kaida an gane da kyau ko sharɗoɗin tuba guda nawa ne guda shida ne sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha la'attakhadnahu min ladunna law aradna
أعيد الآية. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. الله سبحانه وتعالى يتقبل التوائي وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. Aibu muhalicci sammai ba da kasai da abin da suke tsakanin su mu muhalicce su ba dan wasanni laif wasa ba dan wasanni ba muka halicce su ko menene in Allah yayi shi da kai dalilin da Allah yayi shi in menene kaga Allah yayi to da kai sababi kenan abin da aka yi ba dan sababin komai ba shine an yi shi dan wasa kawai Allah da ya halicci sammai da kasai ya gaya mana dan me ya halicce su a cikin wata aya inda Allah yace Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahum yatanazzalu al-amru bainahum lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma Allahu akbar Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati Allah nan wanda ya halicci bakwanin rufai rufi rufi na sama guda bakwai wa min al-ardi mithlahunna haka cikin kasa ma kwatankwacin su bakwanin rufai yatanazzalu al-amru bainahunna yake sabkar da wahayi a tsakanin su ya halicce su wannan lita'lamu dukkan wannan lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir وان الله قد احاط بكل شيء علما kenan wannan dalala ce alaka kamal ilmihi wa qudratihi yana nuna mu cikakken ilimin shi da cikakken ikon shi dan wannan ya halice su li ta'lamu dan kusan lalle shi Allah ala kulli shay'in qadir me iya ne a be iya yin komi ne duk abinda kwakwallo ka zata iya sawwara maka Allah ya iya kai wani abun kokolloka bata isa ba ta sawwara maka shi kuma Allah ya iya yi himana akwai abun da kokollon bata iya ga mu kamar abubuwan da Allah ya ma mutanen kirki ɗan aljanna tanadi a cikin aljanna Allah yake cewa a cikin hadithul qudsi a adattu li ibadi nayi tattali ga bayina ma la ainu ra'at abinda idanuwa bata taba gani ba wala udhunun sami'at wala kunne bai taba jin labarin shi ba wala khatara ala qalbi bashar wala ya dosanu da tunani a zuciyar dan adam zuciyar bata isa ta dauki wannan tunanin jin dadin da yake ciki aljanna wanda Allah ya mana tanadi Allah kai mu Allah sa muna ciki fala ta'lamu nafsun ma ukhfi lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ta san abinda aka mata tattali na jin dadi sakewar abinda suka zaman to suna aikatawa ka gani ka sawwara akwai abinda kwakwallonka da zuciyarka busu isa ba su tunano shi su tsin kayo shi to Allah mai iko ne a bisan shi wannan kenan daya na biyu Allah ya san komi a ilimin shi ya san komi yana ganin komi wa yubsirun namlata fi jinbil layali dajiya muqtadirun dhu rahmatin wa akhidhun bin nasiya Allah yana ganin tururuwa san tururuwa abu sa fala mun dusi da dare da dare in shibka dai ta fado Allah ya san da ita kuma ya san ganye dai a cikin maina ya fado da dare mafi dare duhu Allah ya san da shi kamalul ilm na ubangiji subhanahu wataala kenan ya halicci sammai da kasai dan ya nuna mana cikakken kudurar shi da cikakken ilimin shi cewa shi mai iko ne a bisa dukkan komi samman nan da kasan nan in ka duba kai da kanka ka san ba abu wanda yayi su ya isa abota ta mai ku duba gini na mu ma nan gine gine wannan yanzu a gina masallacin wannan sai an kira wasu ina da entrepreneur la ina sai an kira su Musa sun duba a ga ƙarhe nawa za a sa a nan wancan masallacin da ya fadi kun san me yasa ta kai karahunan ne da aka sa an sa furnaces ko sarri mitri alorke saman rihin bu yahi karfin wannan sai rubza duka tsarin duniya ma ya ko gani in za a yi gini ku duba yanzu a yi gini hawa 40 wani irin foundation za a mai hesin tsara
architecture sai sun tsara an yi nawa za a zuba mai darere wani irin rere tsakkuwa akwai wanda sai an wanke ta sai Allah ya zo ya dora sama kawai tumarji albasara karratain tumarji albasara karratain ya talib ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir aka ce duba ka taba gani inda ta yanke ta fado tumarji albasara kuma sake dubawa karratain so biyu ganin ka zai dawo khasi'an yana tawafe mai gaba inda ta fadi Allah subhanahu wata'ala shi ya kafa ta wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya halicci samai da kasai ba tare da amad ba amud shikiki rukuni fili babu abin da ya tsare su kuna gani kuma kowa ya sani wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin sallar alfajr yayi kun san dakin annabi sallallahu alaihi wasallama kusa yake da masallaci idan bilal ya ila kiran sallah lokacin za ta da yakan shigo ya ce assalatu ya rasulullah lokacin sallah yayi ya ma'aikin Allah da ya shigo sai isko annabi sallallahu alaihi wasallama gurin sallar shi ta dare iya zamna bai tashi ba yace assalatu ya rasulullah lokacin sallah yayi ya ma'aikin Allah da ya bude ya shigo sai isko annabi yayi kuka yayi kuka yayi kuka da dare ya jika gemun shi da kuka hawaye ya jika haban shi ya zuba kuka tewa Bilal ya kalli rasulullah ya tausaya mishi yace ya rasulullah atubiki wa kad gufira laka ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar yace ya rasulullah kana irin wannan kukan alhali Allah ya aiko yace ya gafarta ma zanubinka wanda ya wuce da wanda baka yi ba ma da wanda ma ko kai afallahu anka lima adinta lahum Allah ya gafarta maka gaba daya kuma kai ta wannan kukan ya rasulullah kun san abin da annabi yace mai yace ya bilal afala akunu abdan shakura ba zan zamanto babawa mai godiyar Allah Allah ya gaya mana tuni ya gafarta ma annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani abu aka yi sai ka ji afukin zai zo da fari tukwana zancen ya zo me yi lokacin da Allah yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam afallahu anka lima adanta lahum kaga sai da afukin ya zo Allah ya gafarta ma to me yasa kai kaza ko kuma Allah ya gafarta ma dan me ka ba su izini to haka irin wannan abubuwa sai da gafarai kamar yanzu yaro yazo zaka bashi kashi sai ka dauko gulala ka sabtini ka tsora da shi to sai wani ya ka gulala ya ce kai mai da gulala wannan kuma yazo kenan tuni zice shi ta saki ya san dai ba abu gun shi afallahu anka inda Allah yake bashi tasliya annabi yace ma bilal ya bilal unzila ilayya al-bariha ayatun min al-qur'an jiya da dare an sanfo mun wasu ayoyi daga cikin al-qur'ani yace fa wailul liman qara'aha wa lam yatadabbar fiha kai cho ga duk wanda zai karanta wannan ayoyin bai tsaya ba yayin tunani a cikin su kai can wanda zai karanta su bai tsaya ba yayin tunani a cikin su wani ayoyi ne sai annabi ya karanta ma bilal إن في خلق السماوات والأرض واختلاف في الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الله يجي للي أتكين حلت السماي دا كالسي دا تتشن زا ودري دا يدي ليل والنهار يني دا دري كونغا ينزلوك تنسى يني يني يا هيوا دري يا هيوا يني دا كالني دا كأنشي غلوك تنسى هي yinin yayi yawa dare dan kadan ne kenan dole a dinga lura da lokacin sallah lokacin sallah sallar azhar lokacin sallar la'asar da inuwa jibril yazo ya koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba agogo mai jibril ya kawo mai ba mantar ya kawo mishi yace in katarar ta yi sazar ai ba ta mai ba agogo da inuwa aka gwada mai lokutan sallah daga inuwa ka ta karkata daga ɗayanka da ka ta karkata lokacin azhar ya shiga hatta kai ɗayanka daga ta huce ɗayanka la'asar ta shiga hatta kai biyinka sauran kuma lokaci ne na biyu kun baka samu ba wannan shine zababban lokaci daga inuwa ka ta yi ɗayanka zuwa na biyinka shine zababban lokaci na la'asar ba ka bari ba sai ta huce biyinka wannan kai sallar a laruri lokaci ne na biyu baka samu ba mu tarihi sai kai a garuri to da inuwa
saboda Allah subhanahu wataala shi yake sa dare cikin yini yasa yini cikin dare lokacin da ya ga dama tulijul layla fil nahar wa tulijul nahar fil layl wa tulijul nahar fil layl Allah yake shigar da yini cikin dare a wani lokaci kamar lokacin zahi wa yulijul nahar fil layl kuma ya shigar da yini cikin dare a lokacin rani wannan hikima ce ta ubangiji yace inna fi khalqis samawati wal ard lalle a cikin halittar samai da kansa waqtilafil layli wan nahar da tajji caccanzawar dare da rana la ayatin li ulil albab akwai aya ga ma'abuta an kulla suwa ne ne ma'abuta an kulla alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim sune masu ambaton ubangiji qiyaman da tsaye wa qu'udan da kishin gide wa ala junubihim abusa hakurkurun su ko da yushe kalmar Allah ce a bakin su ko da shi wanda shi Aisha take cewa sallallahu shisi'in na'am ku tambayi Allah ko da ka tanta kalmun kuci iyaka tai yanda zaka mai da duk tambaye ka gurin Allah ko ni ka tanta kalmi ka tambayi Allah kai ya raba ka da ka tanta kalmi wai kankanta abu da ta fari ka duba an ka shigo da dan soso misali ka zo tsakan mutane ya cire kaka in ka fara wurga kafar guda kana karkacewa ba dadi sai ka ka kunyata ko da ka tana takarmi to wannan ayoyin na halittar samai da kasai na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala akunu abdan shakura ba zan zaman to ba bawa mai godiya wai duk kukan nan da yake gode ma Allah ne yake sai Allah ya ce mene wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar kaji irin tunanin da mutun zai dinga yi wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi suna tunani a cikin yanda aka halicci samai da kasai cikin halittar samai da kasai abunda yake zuciye su rabbana ya ubangiji mu ma halatta hada batila baka halicci wannan abun ba karkare subhana sarkakaka ya allah faqina azaban nar ka kiyaye mu da azaban wuta wannan siffal wadanda suke tunani ne a irin wannan wanda annabi yace kai can wanda za su karanta wannan ayoyi ba su yi tunani a cikin su ba kenan allah subhanahu wataala ya halicci samai da kasai dan ya nuna mana cikakken kudurar shi ikon shi da cikakken ilimin shi subhanahu wataala sai Allah ya ce mi kuma wama bainahuma hum idbaye wama bainahuma da abinda ke tsakanin su menene a tsakanin sama da ƙasa akwai rana akwai wata akwai ruwan sama akwai abubuwa jewa a tsakanin sama da ƙasa suke sannan kuma dukkan wannan abubuwan Allah ya hore namu ne mu suke mu aiki Allah ya ce mene wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibayn wa sakhara lakum al-layla wan nahar kullu yajri li ajalin musamma wa sakhara lakum al-layla wan nahar wa ataakum min kulli ma sa'altum Allahu akbar inna sanulki alayka qawlan thaqila fadace mai nauyi mu komo wannan abubuwa gaba daya Allah subhanahu wataala yace sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibay ya gore mana rana da wata hal abada dindindin suna nan har lokacin da za a dauke kuma suna amfani ga jikin mutum kuma kowace hanya ta daban la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-layla sabiqu an-nahar da a ce rana ta kama wata yanda muke fadi da yuni ya koma dare ke da rana kenan wa kullu fi falakin yasbahun Allah yace kowanne akan hanyar shi yake tafiya ba su fatsewa sannan kuma rana tana amfani a gangar jikin mutum so jiya mun sa buga wannan misali akwai wasu abu da yake jikin mutum wanda take maida shi vitamin D na ƙarfi na croissance a cikin mutum rana in ta buga
mutumin da bai shan rana zaka ga ya koma mu ya lalace ya cakule kan ya dinga tsafkarewa haka ko shuka in kai ɗaya a waje ɗaya a rana a cikin ya ka gani dukkan amfanin mu ne wannan sannan Allah subhanahu wataala kamar yadda alarma ya karanto sakhara lakum ma fi samawati jami'an minhu ya hore mana abin da ke sammai gaba daya wa sakhara lakum al-laila wan nahar wa ataakum min kulli ma sa'altum ya hore mana yini ya hore mana dare yini mu je mu nemi abinci dare mu kwanta mu huta kuma duk abin da muke tambaye shi yana ba mu dukkan abin da ke tsakanin nan nasu Allah ya hore mana su Allah subhanahu wa ta'ala yace wa ma khalaqana as-samaa'a wal arda wa ma bainahuma baatila dhalika lamul ladina kafaru wa wailul lil ladina kafaru minan nar to kun ga duka bayanin da ake su waɗanda suka kafirta suna san kawai Allah yayi su haka nan ko kuma su la nature haka da suka tabbata Allah kuma yace bi halitti samai da kalsai ba da abin da ke tsakanin su a kakkare wannan shine zatan waɗanda suka kafurta su haka suke zato kawai a banza aka yi su shi Allah subhanahu wataala ummi ne ne yayi da dalilin da yayi shi ya sa mai sababi dan me ya halitti mutum da aljannu dan me ya halitti aljanna wal insa illa liya'budu bi halitti yace ba halitti jinna aljani والجن والانس ده متين الا لي ابرون سنسم عباده ابوتين ده زكا تي ده روان ده زكا شاء الله ياي غارنتي زي باكا بزكا متو بس كوانينكا يا قاري سي كاتي ابونتي دم مي الله ياي من قبائل قبائل ان جعلناكم يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعرفوا ان اكرمكم inna Allah alimun khabir to ku ji bayani Allah yace ya ku mutane mu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha mu mun halice ku mace da namiji wa ja'alnakum shu'uban muka sanya ku taushik wa qaba'il da qabiloli ba dan komai ba aka rarraba ku aka yi wannan farin mutum wannan jan mutum wannan masaran mutum wannan bakin mutum ko ba haka bane akwai bakin mutum ko ba dinga wannan abin da aka yi ko kuma a cikin mutane ma ayi kabiloli ayi wannan kabila kaza ce wannan kabila kaza ce wannan bazabar mai wannan bahaushe wannan batube wannan babarbare gasunan dukkan wannan me yasa dan kal wani ma wani girman kai sai Allah ya ce li ta'aruf kawai don kusan juna ne inna akramakum indallah attaqaw mafi girman ku a gurin Allah wanda yake ku tsoron shi wanda yake ku tsoron Allah shine mafi girman ku a gurin Allah to kun ga Allah subhanahu wataala babu abin da ya halitta sai da ya sa mai sababi ya sanya mishi dalili me yasa yayi haka nan sai mu gaba law arna an natakhidha Allah wa la takhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin kuduba aya wannan da kyau Allah subhanahu wa ta'ala yace suke zatan cewa wasanni ne ko wasu abubuwa ne can daban ko mun halicci abin ba tare da sababi ba law aradna an natakhidha lahawan aida mun so mu dauki lahaw malumai tafsir sun mai fassara biyu wasu malumai suna ga lahau almar'a mace ita ce lahau wasu malumai kuma suka ce al-ibn da shine lahau walad saboda ya talaha bihi almar'u da shine mutun yake sakankancewa yaje ya ragu da bauta da kyau da yana shagalar da shi yake shagalar da kai shi yasa aka sa mishi lahau anan shine kaulul jumhur law aradna an natakhidha lahawan Allah yace da mun so mu kama da latakhadnahu min ladunna aida mun kama shi daga gurin mutum wadanda suke gurin mu da can su jibril da su mika'il ko da can Allah zai zafi guda malaika yace jibril ko wannan kin kare ana to bai ba sai Allah yace bi in kunna fa'ilin ay ma kunna fa'ilin bu mu zaman to ba za mu kama da in kin wannan nafaici ma kunna fa'ile
sai aka samu kuma wasu har suke cewa wai Allah iya da wa qalu takhadha Allah walada wa qalu takhadha Allah walada subhana na cigaba laqad ji'tum shay'an laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda kace Allah iya da ta kun san wanda ya san abu shi ya yi tsoron shi yanzu misali kura ta shigo nan gurin ba can mu bakinta a bude sharisa ta shigo nan gurin wa zai tsaya a masallacin nan amma sai kaga yaro karami yari dai me yasa saboda bai san ta ba mu kuma da muka santa ina Allah rahma sai mu bar masallaci da wani farkon lokacin da aka ce Allah iya da da a duniya sama da ƙasa su suka san waye Allah za su ragalgaje tsoron cewa an ce wai Allah iya da da Allah iya da da subhanallah shine wannan ayoyin suke cewa wa qalu takhadha ar-rahman walada suka ce wai ar-rahman ya karbada laqad ji'tum shay'an idda ai kun zo da mummunan magana wannan magana ina taimuni tir takadu samawati yatafattar wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibal hadda ai sama ta kusa tsatsagewa kasa ta ragalgashi duwatsu munin su zubo duniya ta cakule anda aulir rahmani walada dan an ce Allah iya da ai mugo magana ce tur da wannan magana wa ma yambagi lir rahmani an yattakhida walada bai kamaci da Allah ba a ce iya da bai kamaci da Allah ba a ce yana da bari dai in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda duk abin da ke cikin samai da cikin kansai sai sun zo ma Allah suna bayi kowane ne kai duk girman kanka duk dukiyarka duk mulkinka sai ka zo ma Allah wafatan urratan kurla ba takalmi ba tuhuwa da sullu ba kaciya haka zaka tsaya gaban Ubangiji sai ya tambaye ka duk girman ka kuma yambagi lir rahman an yattakhida walada wannan rana tana tada hankalin mutane wannan rana tana sa mutun yayi kuka dan tsoron da wani hali zai iske Ubangijin shi la shakka duk mumuni in ya tuna shi kadai zai tsaya da shi da Allah kuma Allah ya bai magana dan annabi ya ce babu ɗaya daga cikin ku sai Ubangijin shi ya mai magana babu interpret Allah zai ma magana kuma ka ji magana kuma ya tambaye ka duk abin da kai laqad ahsahum wa'adahum adda Allah ya kebance su ya kididdige su wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda unwa nene sai ya zo ranar kiyama yana shi daya gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma ma ba wannan aya ba Allah yace law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha aida Allah ya so a ce ya kama da lastafa aida ya zabi daga wadanda suke mala'iku a gurin shi mimma ya khaluku ma yasha amma bai so ba ya khaluku ma yasha iya halitta abin da yake dama subhanahu wa huwal wahidul qahhar ngonna wahidul qahhar shi kadai marjayi subhanahu sarkakan shi ubangiji shi kadai ne al wahid al qahhar Allah ba ya dana subhanahu ya sarkaka sai Allah ya ce ni فلنضرب في الأكل على الباطل فيدمره فإذا هو ذائق ولكم الويل مما تصفون الله يجي بردي نكذف بالحق على الباطل منا أيكو
gaskiya ce akan ƙarya fa yadmuhu sai ta rusa ta warkaza ta fa idza huwa zahiq sai ga ƙaryar ta roshe ta ku kuma da kuke siffanta irin wannan abubuwa na gare ku kai cunan ko na azaba kaga nan gurin ibn taymiya yake cewa yana daga cikin mu'jizan musulunci baya katsaita ya girma sai lokacin da ake yake shi duk lokacin da ake yake musulunci to shi kuma a lokacin zai tashi ya hau ya hau ya hau ya tai la yanmu bayyinumu sai lokacin da ake yakin shi ake tozartar da shi shi ku a lokacin zai tashi kuma duba sawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya akai da aka yake shi aka yake shi Allah ya kamo yahudu wasu samari wanda la yakhafuna billahi lawma talai ba su tsoro a ce musu a cikin tahiyyar da aikin Allah Allah ya ce mun yi annabi ya ce mun yi magana ta kare haka suke kawai duk lokacin ku duba tarihin duniya duk lokacin da aka kuntata ma musulunci shi ku ya hiyaduwa wasu daga kaffa daga tsaye gubi za su je su musulunta wanda da'awa ba ta je musu su ce wai menene musulunci wannan bari mu karance shi sai su karanta sai su ga a wannan ai shine addinin kirki sai su shiga duk lokacin da ake yakin musulunci lokacin musulunci kuma habbaka yake domin annabi ya gaya mana sai ya kai mahudar rana da mahadanta miliyan nawa kudi nawa ake zubawa a gamuda su Musa da Ibrahim da Mustafa da wane ne ɗiyan musulmin a gamu da su a dinga cuta ma musuluncin amma ina sun cuta sun kashe shi kurmus gaskiya binnan mai ce Allah ya ce fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasaratan thumma yuqlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun kun ga wannan aya duk kudin da ake zuba dan a yaki musulunci wannan aya tana sa mu muna jin dadi Allah yace fasayunfiquna za su zuba dukiyoyin su su zuba thumma takunu alaihim khasara kuma ta zaman zo asara ce akan su thumma yuqlabun kuma a rinjaye su walladina kafaru ila jahannama yuhsharu wadanda suka kafirta kuma jahannama za a tada su gaba daya kenan kai in an zo ana musguna ma musulunci abinda zaka iya zaka yi man ra'a minkum munkaran wanda ya ga mugun abu a cikin kun shi annabi fal yughayyiruhu bi yadihi ya bada kashi ya hana a dai ya hana fa in lam yastati in bi ya ba fa bi lisani yayi wa'azi a daina fa in lam yastati in bi ya ba fa bi qalbi ya bata rai ya huta daga gurin ya tahiye shi ya canza abinda zicciye shi wadalika adaful iman wannan shine ramin imani ba ka iya ba komi to yanzu mun kai lokacin da sai wannan yanzu an tare hanya nan ana ganga ka zo ka musu wa'azi ka sa loudspeaker kana ku sauraron ka ma sun yi suna ganga misali basu sauraron ka kuma kai ba kai sai ka zo ka basu kashi su guza daidai ka bata rai ka tahiyya ka daga wurin ka tahiyya ka talwata azabar Allah ta zubo tare da kai fushin Allah ya huto a wurin ka kana tare da su to abinda za mu iya kenan Allah ya dau garantin tsare addinin shi ba dan Allah ya dau garanti ba da tuni Qur'ani an cancanza shi yanda aka cancanza Bible da su cancanza Qur'ani amma Allah subhanahu wataala shi ya dau garantin tsare al-Qur'ani babu wanda ya isa ya cancanza shi shine Allah yace bal naqzifu bil haqqi alal batil bal muna jeho muna aiko gaskiya ce akan ƙarya din yanda aka binne gaskiye sai ta naso binne mai ce binne ta ki binnuwa sai ta hudo ku binne ta kullo ku rasa yanda za ku yi sai a gidanka a samu wanda ya gane sunna an bu ko ina kakku saurare kan ayi kaza kakku saurare su kakku yi kaza sai a gidanka a samu wasu bin sunna sak sunna sak bid'a sam tauhidi sak bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ita gaskiya bunnu ce ta ki bunnuwa duk inda take sai ta huto kawai kuyi tayi sai Allah ya huto mutanen da za su daga musuluncin nan Allah yake tsare da shi Qur'anin nan Allah ya dau garantin tsare shi ba wani mutum ba sai Allah ya ce mine walahu man fis samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadati wa la yastahsirun
ta'ala yace walahu man fis samawati wa man fil arwal ardi aina shi ne na gare shi man duk wanda yake cikin samai da kasai dinnan nashi ne wa man indahu su ko wannan wanda suke wurin shi la yastakbirun an ibadatihi ba su girman kai ga ibadar shi wala yastakhsirun kuma ba su kasawa su girbi a cikin wasu abubuwan da Allah ya sa su su waye a can ya ishe kama misali guda baitul izza masallacin da Allah ya halitta yayi aka yi shi a can sama wanda kullum mala'ika dubu suke shigar shi kuma su huce gobe wasu ne su yi ibada su huce gobe wasu ne har tashi kiyama tunda aka halitta duniya kullum mala'ika dubu 70 wa fi riwayatin dubu 70 an gane ko akan wannan su ba su kosawa akan wannan ba su kosawa akan bautar ubangiji subhanahu wa ta'ala sannan kuma yusabbihuna al-layla wa an-nahara la yafturun wadanda suke wurin nasu mala'ikun suna tatasabihi al-layla dare duka wan-nahara da yini duka la yafturun ba su kosawa annabi sallallahu alaihi wasallama yace hadisin Anas yace atafati sama wa huqqalaha an ta'ifta ma fiha mawdi'u shibrin illa wa fihi malakun lillahi sajida sama ta yi nauyi annabi yace ya cancanta ta yi nauyi gaskiya saboda babu a sama taki guda sai dai da wani mala'ika yayi sujuda ga Allah Allahu akbar duba saman nan babu taki guda inda zaka dora taki sai da kai mala'ika yayi sujuda ga Allah subhanahu wataala to kal kai mana kai anan yo kal kai mana Allah tana akwai masu mushi bauta in kai dan kanka in ka kiya dan kanka fa man ya amal mithqala dharratin khairan yara wa man ya amal mithqala dharratin sharran yara wanda ya aiki kwatankwacin kiyashin zarra dan kankanta kwatankwacin mikro shine zarra wanda ido bata gani inna alkhairi ne sai ka ganshi a takarrar ranar kiyama ga ladanka haka kwatankwacin kiyashin zarra kwatankwacin mikro wanda dan kankanta ido bata gani inna sharri ne Allah sai ka ganshi a takarrar ranar kiyama kaga sai Allah ya ce mine aminta sadu aliha يشرون نعم لو كان فيهما آلهة إن الله لفسدتا وسبحان الله رب العرش عما يصفون أم اتخذوا آلهة من آلهة من الأرض هم ينشرون كوكو أم كم وانا أي اتخذوا سوكا وين ittakhadhu alihatan sai suka dauki alihatan iyayen gida sune gumakansu min dunillahi wanda ba Allah ba suna bautata musu hum yunshurun ay hum yurji'un arwahun nasi ba'da maut sun dauka sune zasu maido su tada saraye rayayen yunshurun na nashar ne tadawa bayan mutuwa sun kama iyayen gida a ƙasa suna bautar su suna cewa su za su maido su duniya ko kuma su suna iya tada matacce law kana fihima alihatin inda akwai wani Allah a cikin ta fihima sama ko ƙasa su wani Allah ba illallah wanda ba Allah ba ai a fasadata da tun salalaci da a ce akwai wani Allah yana da mulki irin na Allah iya da ilimi irin na Allah kuma ga Allah to ya za a yi al'adam masu mulki ce duk yanda karhin sai kai dai sai an yi jayayya sai an yi fada wani ya kashe wani ya rinjayi wani to a ce akwai wani Allah kaka da duniyar da yanzu ya muke wannan ce Afirka tashi ce wannan ce tashi ce shikenan sai ai ta bombardama na sama ya zubo ruwa ta kasa ya zubo wuta ina ruwan da sai anime wannan an shirme ne la ilaha illallah ai babu macincin amma ibada sai Allah ya ce fa subhanallah sarkakan ubangiji rabbul arshi amma yasifun shine ubangijin al arshi ya tsarkaka
da abun nan da suke kwatan kwata shi ce Allah yana da da la haula wala quwwata illa billah Allah ba shi da da qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ya musu Allah shi ɗaya ne Allah wanda zaka nufa da bukatar ka tafiya kuma lam yalid walam yulad Allah ba a aihe shi ba kuma bai aihuwa ba kuma ba ya da tsara aboki promotional ba ya da promotional ko ɗaya Allah lam yakul lahu kufuwan ahad la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun ta ci gaba am intakhabu min dunihi alaha قل أتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون لا يسأل عما يفعل بنجي باء تنبيش أكان أبن دي أيكتا وهم يسألون سوكم زاء تنبيش هو أيكي سيألا يا تنبيك أكان أبن دي أيكتا kuma amkin wannan dai nafsu amkin wanda ta huce ittakhadhu min dunihi alaha sun kama abun bauta wanda ba Allah ba qul hatu burhanakum gaya musu hatu burhanakum ku kawo hujjojinku hada dhikru man ma'i wannan shine wa'azin da yake tare da ni ibada da take tare da ni ambatan da nazo da shi wa dhikru man qabli kuma da irin ibadar da waɗanda suke tun gabani na suka zo da shi ramu fara wannan sura ba mun ce ba annabawa da ma'aika bi ikhtilafi qaba'ilihim da caccanzawa kabilolinsu da caccanzawa yanayinsu da lokacinsu da maganarsu da halshensu da komi amma sun hadu akan mi sun hadu akan la ilaha illallah dukkaninsu sun kira akan aqida shine annabi yace aka ce ya musu wannan shine abin da ake kira akan aqida gaba ɗayan su sun hadu wannan sura tana gaya mana daga cikin abubuwan da surar nan take gaya mana bal aktharuhum la ya'lamuna al-haq bar dai mafi yawan su basu san gaskiya ba shi yasa miqyasin da ake auna gaskiya da ƙarya ba yawan mutane bane sai ka dauke shi ka'ida ba yawan mutane bane ba ake auna gaskiya da ƙarya da shi mallam babba kullu yana gaya mana ɗan innar rududu daga kai nan daga mutane Allah ya ce aktharhum la ya'lamun mafi yawan dubu sani ba ba haka nan bane abinda ake auna gaskiya da ƙarya hujja ba yawan mutane ba shin wa'annan suna bisa littafin Allah ta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu ko ku ba su ba suke bisa yawan mutane ba shi bane gaskiya karancin mutane ba shi bane ƙarya mun buga misalin hadisin da annabi guda zai zo shi ɗaya ko duk mutanen su sai wuta shi ɗaya zai aljanna Allah bai kama shi akan su ya yi da sako shi ɗaya ne mai gaske al'ummar shi duka sun ta yi wuta shi ɗaya zai ta yi aljanna kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin irbad bin thari bin sariya ya mana yace wa azana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ya mun wa'azi mau'izatan wani irin wa'azi wanda wajilat min hakuru zikatanmu suka girgiza wa dam'at min al-uyun idanunmu suka yi kuka saboda tsoron Allah muka ce ya rasulullah ya ma'aikin Allah ka annaha mu'izatu muwaddi'in kamar wa'azin ban kwana ne kake mana fa ausina kamar mun wasiya annabi yace usikum ina muku wasiya annabi sallallahu alaihi wasallama jibril ya zo ya gaya mai bayan shi wata al'umma shi al'umma shi za su rarrabu za su rarrabu gida 73 ɗaya zai ta yi aljanna sai annabi yake ma sahabbai wasiya in lokacin wannan ya zo muku innahu man ya'ishu minkum duk wanda ya samu tsawon kwanuka a cikinku fa sayara ikhtilafan kabira zai ga canje-canje masu yawa to ina za mu shiga sai ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin ku dauki sunnata da sunnatul khulafa'ir rashidin tun lokacin da kuka ga wannan guri yayi za a zo ranar kiyama annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da wasu mutane a gurin tafkin alkausar a ba su ruwa su sha dan annabi yana ba mu da hannun shi mu daukaki muna sha mala'iku su tsare mutanen wannan yace ummati al'umma ta ce mala'iku su ce ya rasulullah ba al'ummarka bane wannan bayanka sun canza sun canza addinin gaba daya
sun sa bid'o'insu, sun sa ra'ayinsu, sun sa abin da suka ga dama, ba wanda ka je musu ba suka miƙe da shi. Daga nan sai Annabi ya ce fasuhuqan subuqa, ne santa, ba ni ba su. Da fari ya zo da su, amma da ya gani an ce sun canza, me ya ce fasuhuqan subuqa, ba kai ba su. Annabi ya ce ba shi ba su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama hanyar da zamu bi mu tsira ya gaya mana ita, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin addu alaiha bin nawajib wa iyyakum wal muhdathati al umur. Na'am, aina ne muke bal aktharuhum la ya'lamuna al haqqa fa hum muridun barde mafi yawansu la ya'lamuna al haqqa, Allah ya ce ba su san gaskiya ba, hum muridun kuma suna bujurto ma gaskiye, suna ki kuma suna kira kal abu gaskiye. Sai mi gaba, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuhi tun gabanin kamar rasulin wani ma'aiki illa nuhi ilaihi, sai mun yi wahayi gare shi annahu la ilaha illa ana, lalle al'amari yanda yake babu macancancin amma ibada da gaskiya sai ni insha Allah, fa abuduni ku bauta mini. Wa qalu takhadara rahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun, wa qalu da suka ce ittakhadar rahmanu walada, ai Rahman ya kama da subhana sarkakan ubangiji, bal barde wannan mala'iku ba iyan Allah bane ba, ibadun mukramun, bayin Allah ne abin karramawa, bayi ne wanda Allah ya karrama su, ba iyan Allah bane, kuma ba maza bane ba mata bane, dan kun ji an ce mala'ikatu ka ku ce mata ne, wasu na cewa wai mala'iku iyan Allah ne mata, sun ji an ce mala'ikatu saboda sunan mata ne yake karewa da ta, kamar Fatimatu, Khadijatu, Aishatu, you know sunan maza yake karewa da ta, akwai Usamatu, akwai Hamzatu, akwai Mudrikatu, akwai Huzaifatu, akwai Talhatu, duka da ta yake karewa. Kenan bayiwa kawai bayin Allah ne na kun fayakun, ku zamanto sai suka zamanto. Sai mi gaba, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, ai ba su gabata da wata fada su huce gona da iri su fada abinda Allah bai sa su ba, wa hum bi amrihi ya'malun, kuma abinda ya umurce shi suke yi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su saba ma Allah akan abinda ya umurce su, abinda ya ce su yi suke yi. ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun, anan gurin ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah subhanahu wa ta'ala ya san abinda ke gaba gare su da abinda ke bayan su, wa la yashfa'una illa liman irtada, ba su yin ceto sai ga liman irtada, wanda Allah ya yarda da aikin shi, saboda haka ganganci ne kawai kai zaman ka kana tsimin ceto, baka tsaya ba ka bi yanda Allah zai yarda da aikin ka, sai kaya an yarda da aikin ka tukwana za a cece ka, domin aikin naka da aka yarda da shi kuma bai isa ba ya kai ka aljanna sai da rahmar Allah, amma ka zauna kawai baka aikin da Allah zai yarda da kai kuma kai kawai ceto kake tsimin, a ina akwai ceto, amma liman irtada, sai wanda Allah ya yarda da aikin shi, sai wanda Allah ya yarda shi, kuma sai wanda Allah ya bada izinin a mai ceton, ba haka bane kawai ni ceto nake tsime, Allah ba mu ceto, duk aikin naka a yarda da shi, ka tsaya akan yanda Annabi ya tsaida ka, kai yanda Annabi ya ce ka nisanci abinda Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, sai aikin naka yayi daidai, sai Allah da ikon shi ya sa a maka cetan. Suna nan matsayin su masu yin cetan, amma ba kowa bane za su ma cetan, sai wanda yayi aikin irin na Annabi. Dalili gashi Annabi cikin hadisin Anas, Annabi zai zo da mutane
mala'iku su ce mai ba mutanenka bane sun canza bayanka sai annabi ya ce musu mi fasuhu kan suhuka ba ni ba su ne santa ne santa su suna zaton mutanen su suna zaton sun yi aikin kirki su kuma ba su kafa aikin su ba akan foundation na kirki foundation na kirki shine littafin Allah ta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ingatatu da qaulu salafus salih sai Allah ya ce mine liman yurtada wa hum min khashyati su kuma a cikin tsoron Allah mushfiqun suna matukar tsoron Allah subhanahu wataala mala'iku tsoron Allah suke yanda ya kamata kuskure Allah sha shi daga zuciyarmu ya gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai kasadi mu bu mu sani ba Allah ka sanya wannan karafi don so mun shiga mu aljanna gaba daya ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon mun tafi mun dacin da Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kushe mata ko mun dacin da ya Allah ka jikan mu ka jikan iyayenmu ya rabbul alamin Allah ka biya bukatun mu da mu da masu saurare ga baki daya rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana لا وقبلنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.